أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wuse tu Abuja, don karanta littafin mai albarka insha Allah na Birrul Walidain Mafhumun wa Fada'il وآداب وأحكام في ضوء الكتاب والسنة لفضيلة الشيخ سعيد بن علي بن وهب القحطاني رحمة الله عليه. بساغهوري ودا يداد أمين شيوا نا الله سبحانه وتعالى لا متشغبر كراتو منا ربان الله تعالى يسا أبو بواد مكي كرنتاوا سوزما حجة غريمو با حجة أكمو با Allah Ta'ala ya bamu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah Ta'ala yayi rahama da jinkai zuwa ga mahaifanmu gaba daya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hada fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah Ta'ala ya albarkaci zuriyarmu. Waɗanda suke da damuwa a cikin mu Allah ya magance musu. Waɗanda wuraren da ake cikin tashin hankali da fitintunu kala-kala, Allah ya nuna mana ƙarshensu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amintar da mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaki addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaki Musulmai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala dukkan addu'o'in da muke dare da rana Allah Ta'ala ya amsa mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 13 ko? Yau za mu tashi a darasi na 13 insha Allah ta'ala. Muna cikin wata na Rajab shekara ta 1443 insha Allah. Nawa ga wata? Yau 5 ga wata? To, 5 ga wata ko abin da ya kama da haka insha Allah ta'ala, ko abin da ya kama da haka ko? Allah ya samu wanye lafiya. Ina muka tsaya? Shafi na 33 kan wace faqara? Rabi'an, na'am. Rabi'an anwa'ul bir allati yuwassalu biha alwalidan ba'da mautihima kathira. Malam Allah ya masa rahama yace nau'uka na nagarta waɗanda ake saduwa da ma'aikata gare su zuwa ga mahaifa gare su bayan rasuwarsu suna da yawan gaske. Yana daga cikin rahabar Allah Subhanahu wa Ta'ala shine cewa koda mahaifa sun rasu,
akwai wasu hanyoyi da Allah subhanahu wataala ya bada ikon ana iya yin aiki mai nagarta a kuma samu saduwa zuwa gare su suna raye akwai irin ayyukan nagarta da ake yi idan sun koma zuwa ga Allah akwai abubuwan da yake wajibai akan ƴaƴan su su aikata bayan rasuwar mahaifansu wannan yake bayyana mana kyautatawa zuwa ga iyaye da rasuwar su akwai abin da ake rasawa amma kuma tabbas akwai abubuwan da ba a rasa su saboda ya dace a ci gaba da yin ayyuka na alkhairi addu'o'i istighfari yin sadaka duka wa mahaifa koda ku Allah ta'ala ya sa ba sa raye a duniya akwai littafin birrul walidain qimatun islamiyya azima na fadilatu sheikh abdullah ibn abdullah al-uqayl ya kawo wasu manya-manyan dabi'u da ake so mutun ya mu'amalanci iyayensa da su suna raye ko bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a wannan littafi na birrul walidain qimatun islamiyya azima shafi na 52 zuwa na 53 har zuwa na 54 ya kawo irin waɗannan ayyuka da dama daga ciki yace akwai al-hubbi wa tawqir iyaye suna raye ko sun rasu wajibi ne da ko ya su zama suna kaunar su suna kuma girmama su son iyaye da girmama su na daga cikin abubuwa da Allah ya wajabta mana shine iyaye suna raye ko sun rasu wajibi ne a so su a kaunace su kuma a girmama su wannan girmamawa yasa za ka ga hatta fiyayen halitta bai cika kiran mai sunan mahaifinsa a fili ba kamar Abdullah ibn Abbas tunda sunan babansa ne radiyallahu an yakan ce al-fadl ibn Abbas sai ya boye sunan duka wannan iya daga cikin bangaren girmamawa ne duk wanda aka ce sunan babansa ne to yakan girmama shi hatta a cikin sahabbai radiyallahu anhu duk mai sunan mahaifinka ba ka riga kiran sunansa tsirara ba ko a gida ne ana dan saye sunan kuma ana girmamawa wannan zaka samu magabatan mutun daga iyaye kakanu da makamannin su haka suke yi yana da matukar wahala kaga sun kira mai sunan iyayensu kai tsaye a wasu lokuta ma mai sunan baban cewa kai ake babana kai tsaye duk wanda ke da wannan son sai a ce babana a mamana haka suke yi to wannan al-hubbu wa tawqir so da girmamawa wajibi ne akan ƴaƴa maza da mata ga iyayensu suna aye ko sun rasu daga ciki na biyu akwai at-ta'addub wa ta'a shine yin ladabi da kuma biyayya iyaye dole mu'amala da su akwai ladabi ba ka je gaban wani mutum mai daraja ko a cikin malamanka ko a cikin shugabanni ka je katsalanda ba akan girmama daga cikin girmama lokaci sai ka sa kaya masu kyau idan za ka gana da wani babban mutum saboda mai saboda ka je da kamala to iyaye sun fi kowa dacewa a girmama su idan za ka je wajen su karka sifatuwa da kamala da mutuntawa kuma ya zama cikin magadarka da su duk abin da suka nuna suna kwaɗayi in bai fi ƙarfinka ba to ka ɗauka umarni aka maka umarni aka maka kawai ka je gaban mahaifi ya ce wallahi ina sha'awan aibade to kamar ya ce je ka nemo mun aibane kana gaban mahaifiya tana zaune ta ce wallahi ina sha'awan naman kaji to duk yadda za a yi ka nemo kaji ta hanyar halal yanzu aiki ya kama ka sai ka je ka nemo saboda su iyaye ba sai sun ce yi kaza ba suna da jinkai da yawa ba a koda suke ce a yi mun kaza ba saboda suna tausayinka ba sa rena alkhairinka kuma duk jama'ar da kake tare ba mai jin tausayinka irin iyayenka duk kankantan abin da kai suna appreciating ba su ga nauyi maka yawa ba su su ga nauyi ya karu a kanka sai su rika jin tausayi don haka abin da suke bukata sai su hana kanka abin da iyalanka ke iya tambayanka sau goma mahaifiyarka ba ta iya tambayanka sau daya saboda mai ba wai ba ta so bane a'a ba ta sha'awan abin da zai tayar maka da hankali ko kada so kar fa dan wannan abin ya damar da hankalinka sai ta gagara gaya maka ko yasa daga cikin biyayya da da'a gare su mu gane bukatunsu ba har sai sun gaya mana ba ba sai sun ce ina son kaza ba na daga cikin abin da ya kawo littafin shine Allah yuwali man adahuma aw Allah yuwali aduwahuma dukkan wani mutum da bai son mahaifanka to baka son sa wannan shine dabi'a idan wani yace shi abokin gaban babanka ne to ba daidai bane a ga kun halukuna ta dariya da shi wacce tace ba ta son mamarka haƙoƙin da Allah ya dora maka a kanta na addini sai ka kiyaye amma babu wani abu na kuma cewa yanzu ni ina tare da ita kuma ita ba ta son babarka a'a iya daga cikin girmama iyaye idan baka son iyaye na ba na son ka
shikenan kuma duk duniya abin da kake barwa nan hakura da shi dan abu ɗaya ne zai samu maka fadanci a duniya shine in kana da ikon bada aljanna duk mutumin da bai da aljanna da zai baka to kuma bai dace ka kaskanta da kanka gare shi ba ko shiwa ne ba a yi aljanna ce kadai abinda zaka je kai ta zubar da kanka a kasa kana nema amma in ba aljanna ba a duk ni'imar duniya babu abin da ya kai a walakantar da kai a cikin ta dan dukkan duniyan nan wallahi alazim a wurin Allah ba da kai hukuncin sauro ba aljanna ce kadai ake kaskantar da kai kana iya kaskantar da kanka na tawali'u a gaban mutum da yake da mutunci wanda ya kai ya haife ka dan shikarunsa kana iya yin tawali'u dan mutuncinsa ya kai wanda yake malamin ka kana iya yin tawali'u gare shi wanda yake sarkin ka mai mutunci kana iya kaskantar da kai gare shi wanda ke shugaban ka mai mutunci kana iya kaskantar da kai amma ba ka kaskantar da kai dan kwadayi ba kai ne dan matsayin sa shari'a ta ce kai amma ba wai dan wani abu da kake nema a wurin sa ba abinda kawai da mutum zai mallaka ka je kai fadanci shine aljanna kuma dadin aljannan nan ba a samu a wurin kowa sai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daga ciki na hudu yace addu'a lahuma yi wa iyaye addu'a suna raye ko sun rasu wajibi ne akan mu a ko ina muke iyaye sun rasu ko suna raye yin addu'a dare da rana a duk lokacin da zamu yi addu'a ya dace mu fara da su gabanin mutuna kan mu idan sun rasu wannan wajibin ya fi karuwa saboda su ba su da ikon yi wa kansu yanzu sun dogara da mu abinda zamu musu ne na addu'a Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu ya gafarta musu nabiyar annafaqa alaihima ciyarwa gare su iyaye ciyar da su wajibi ne wannan wajibi yana tabbatuwa idan ba su da hali idan iyaye ba su da hali ciyar da su wajibi ne kuma a babin adalci irin abin da ake ci a gidanka irin sai dace a kwatanta a riga ciyar da iyaye kar ka zo a nan Abuja ka zauna a gidanka akwai fefesun kaji a yi na kifi a yi ganda a je a kawo pizza wa yara a kawo shawarma akwai fura da nono a fridge akwai kaza da kaza kala kala abinci duk freezer ne a kitchen a cike take da nama amma can sai ka tura musu a wata daya ba su naira 30,000 ga mamarka ga babanka ga jikokin da ke gaba gare su kuma kai ne Allah ya rufa wa asiri a cikin su a duniyance kai 30,000 ya rike wannan gidan da kake ciki a Abuja aiwa kai adalci 30,000 ya rike ka zauna kai lissafi ka kwatanta me kake ciyarwa kuma ka gane duk duniya babu wanda ya maka hidimar da su suka maka iya da kyau ka girmama iyalinka ka mutunta su ka yi komai duk abu ne mai kyau girmama iyalai amma da hakoranka suka ganka wadanda kuma sun san lokacin da cikin ka ya shiga bacci ma ba a iya yi sai tofe tofen yawo ake abinci ma ba a ci suna ganin ka ne da furfura ta cika jikinka amma ran da aka haife ka sun sani ranar da ka zo duniya ka fado kana ihu duk sun sani yasa a gaban iyaye ba a girma nan gaban mu zaka zo da furfura ka kai ta barazana kana hada abin nan haka mun yadda ma iya ce maka baffa ko kawo amma in ka je gaban su kuma ba baffa ne ko kawo ran da ka zo duniya suke tunawa irin wahalan da ka ba su kana karami sun sani daga an yi isha zaka fara kuka ka hana kowa bacci sai wajen 4:30 in ladan yayi as-salatu sai ka fara sai ka kwanta so kuma lokacin bai dace su kwanta ba to duk wannan suna tunawa sai sa gaban iyaye ba a girma Bahaushe iya da karin magana da ke ciya wai in kana da iyaye sai a ce yaro kake duk mai iyaye ko shekarun sa 100 ne sai a ce yaro ne ran da Allah ya jarbe ka ka rasa iyayen sai a ce to yau ka girma haka ne ranar da baka da su to ranar shine ka girma shine abin da ake cewa wai you are on your own ba wanda zai kira ka ya ce sai kai kaza ba wanda zaka tsuguna gaban sa ya san ya gane wani sati ciyin ka ya shiga wani sati aka haife ka wani buruntu kake a ciki a cikin dare a cikin ma dukan mahaifarka kake yi duk wannan ana tunawa shi yasa sai ka ga mahaifarka ta rike da mahaifinka sun rike yarintarka da girman ka fiye da yadda ka rike wasu abubuwa na kanka a da wani lokaci ba ma sanfikin babbar za ta gaya maka an haife ka daidai lokacin rani kusa da rasuwar babba wane ko kuma nadin sarautan wane ko juyin mulkin kaza sai ka ga da haka ake maka kwatance kuma duka an rike din wanda ta kazo ta yi ungozo ma an sani wanda ya maka kaciya an sani duk wannan an kiyaye yarintarka sai a gaya maka a yaro wane cikinsa bai wahalar kamar na wane ba yaro wane ya yi rarrafe bayan zama ya miƙe
wanda daga zama ya fara mikiwa ko da rafe bai ba duk sai ai ta ga maka kuma baka sani ba kuma ba yadda za a yi kai sani sai dai an ga ya maka na gabe yace iya daga cikin girmama iyaye na shida shine idhaquhuma wa idkhalis surur alaihima sanya iyayenka murmushi da shigar musu da farin ciki iya cikin wajibin abu ka zama kai kana zauna kawai ka zauna kuna tadi da babarka duk abin da ta san take so na labari ka rika bata tayi dariya tayi murmushi yana daga cikin mafi girman ayyukan alkhairi da ake mantawa a cikin mu'amala da iyaye shine ba su dariya da shigar da farin ciki gare su yau da dama ba sa haɗi da iyayensu mahaifiyar tana sha'awan tadi amma ba zai bata minti 3 ya zauna da ita ba amma wata budurwa zai zauna a kanta yana tadi da ita a waya kusan kullun awa 1 da rabi hello baby hello where are you hello haka suke wani irin drama kada nan shekaran ka 50 go su dara ce maka baby why now kuma shi ya yarda asalin me ce maka babyin babarka ne amma ka share ta a wurin ta kai ne asalin babyin dan yana daga cikin khawais na iyaye a gaban su dan ce ba a girma kuma mahaifiyar kai wanka kai shekara 80 yadda ta mu'amalance ka kana dan yaye wallahi har lokacin haka take mu'amalantanka ina zaka je ne ba kaga hadiri bane ka dawo ba da karka fita ina zaka je ka tafiyan darfa ni bana so a kar ku yi ku tsaya ku kwana sai dai gobe ku je yadda take maka kana dan reno da wannan furfurar taka haka take gaya maka a kar kai kaza sai ta ce a akwai hadiri dawo dawo ana ruwa kuma ita sai ta je da shigar ruwan ta dauko maka abin da kake so amma kai ba za ka shiga ba da lafiyarka amma sai ga dattijuwa sai ta shiga tana kaunarka kuma in duk duniya ba mai son ka tana son kayanta duk duniya kowa yace bai son ka babarka na son ka kuma wani hatsarin da mu duniya take kin wani a cikin ku wata kila da ya bar hanya ita a lokacin take ƙara son sa in kun kai 10 ku tara kuka zama shiryayyu ɗaya fandare to duk taran nan sai ta yi fada da ku akan ku a ɗaya fandare me yasa ba ku bashi kaza ba me yasa ba ku sai amarka kuma duk abin da yake so sai an yi me da mota yanzu an fi kin sa a duniya ita kuma ta fi son kayanta ita kaunarta is unconditional babu sharadi kai da ne baka yi ba ana son ka ba a son kana da shi ba ka da shi da lafiyarka kai kuturu ne kai makahu ne ko me kake ciki kaunar is unconditional babu wani sharadi ko tana son kayanta so shigar wa iyaye farin ciki muhimmi ne ko gaba da gaba ko a waya ka kira babarka ka kira babanka ku yi tadi duk abin da ka san suke so na tadi ka dauko musu ayi tayi ba wai kawai ka dauko da salamu alaikum kuna lafiya lafiya ka tuna kiran ga shigar salamu alaikum Allah haka wasu ke yi baya ma jiran ta gaya musu me take so kawai ya kira gobe ya yanke waya kuma akwai wanda fa idan yana kiran mahaifiyar sai ya ga waccar kiran tana shigowa baby WhatsApp kawai ta turo daga yage ya shigo sai ya yanke babarsa sai ya kira ta I'm sorry please baby ina kake ne baby kina ina ka ji dan Allah shedanci haka ake na taba tashan wani wani ya tsargo a tsarge yake duk na gani in kuma kuka matsa in tona muku asiri Allah in ce duk wanda yake tsakaninsa da Allah ba taba ce masa bibi bai daga hannu yawa ai kun sani ne to ga inda ya dace a ce maka bibin wanda da gaske bibin ne kai a wurin amma kuma ka share su na takwas wa sadaqa alhuma yin sadaka ga iyaye suna raye ko sun rasu wannan wajibi ne mu yawaita yin sadaka gare su duk inda ka je ko masallaci ake neman taimako in ka cira 1000 naka ka saka sai ka ce 1000 na babanka 1000 na babanka haka ake baka ware kanka da aikin alheri sai ka sa iyayenka in kudin bai isa ya zaga ba shawari na ka musu kai sai ka hakura muna fatan bayan ka zai maka irin bayan ka zai maka na daga cikin haƙin iyaye da malam ya kawo Sheikh Abdullahi bin Abdulrahim Al-Latif Al-Qaili shafi na 53 zuwa da 4 yace iya daga cikin kurakuran da muke yi shine rashin bayyana wa iyayenmu mai muke ciki sai dai su rika ji a bakin iyalanmu yana bata musu rai
babarka na tare da kai kuna gaisawa kullum bata jin tafiyarka sai a bakin yayanka ko iyalanka bata jin labarin ka canja mota sai a bakin su kake ji bata jin labarin a wurin sa aikin ka ka samu promotion sai a wurin su take ji amma ka nadin sarauta sai dai ta ji ana sun shigo suna ba da labari ai wani an bashi kaza ba a haka koda ba zai yi kullun sai ka fara da su ba duk abin da ka sa a gaba su rika ji daga gare ka karka bari a rika gaya musu in kana kuskuren duk wani abu naka sai dai su ji a gabakin iyalanka shi yake kawo babbar matsala tsakanin iyaye da matanka sai su ga an kwace musu da me yasa ba zai ba duk wani abu na rayuwa mu muka dauke cikin ka muka rena ka ba ma ji sai dai a gaya mana to daga nan kake haifar da matsala so ya zama duk wani abu muhimmi na rayuwa ka gaya musu in ma suka jibka manta ba ka fada ba ka bada hakuri ka ce wallahi ka shi afa dai a yafe bini kai itirafin cewa kai kuskure ba da gangan bane kuma gaba ka kiyaye kuma ka musar da iyalanka in na manta ban gaya wa baba ko Allahji ba dan Allah ku tuna min duk wani abu muhimmi in kira in gaya musu iya da muhimmanci in baka haka za su rika dannewa za su mutu da bakin cikin ka baka sani ba za su mutu da bakin cikin ka su abin da suke so wannan recognition din iyayenka idan ka je kauyen ku kai alkhairi ko baka musu ba aka zo aka ce ai wada ya shigo Allahji Musa ya shigo wallahi ga abin da ya mana Allahji Abdullahi ya shigo ga abin da yayi suna jin dadi me an zo an gode musu an san dan su ne wadannan iya daga cikin muhimman abubuwa da ya dace mu rika yi wa iyaye mafiya yawan su suna raye ko saura su kadan daga ciki ga wadanda iyayen su suke raye Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya Allah ta'ala ya cika magabatan mu darasi na 13 rabi'an na 4 qala al mu'allifu rahimahullah mawallafin littafin yace anwa'ul bir nau'ukan nagarta allati wacce yuwassalu biha al walidan ba'da mautihima wanda ake saduwa zuwa ga iyaye gare su bayan sun rasu kafira suna da yawa mutanawwi'a kuma nau'i kala-kala ne bayan iyaye sun rasu me wadanne ayyuka na alkhairi ya race ayi wanda zai sadu ga iyayen malam yace kafira mutanawwi'a suna da yawa kuma nau'i kala-kala ne walakin minha ala sabilil misal ma ya'ti sai dai a babin misalai bari a kira maka kadan ga sunan suna zuwa insha Allah ta'ala awwalan na farko al istighfar lahuma roka musu gafara Allah ta'ala iya daga cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda yazo cikin ahkamu birrul walidain na fadilatu shaykh Muhammad Salih al Munajjid rahmatullahi alayh a shafi na 300 zuwa 500 yace iya daga cikin falala ta Allah na cewa koda dan adam ya gajiya wurin kyautata wa mahaifa suna raye a yanzu da muke irin wannan darasi misali sai gane kurakuran da yayi ta ciza yatsa ina ma da babata tana raye ne kaza ina ma a ce mahaifina yana raye ne kaza yana ciza yatsa kuma ya amince da bil haqiqa bai yi abin da ya dace ba saboda rahama ta addinin musulunci sai malam yace shari'a ta amince koda bayan rasuwarsu akwai yadda zai ya gyara matsalolin ko ba a gyara 100% ba insha Allah akwai kofar da za a samu 80 cikin 100 kuma aka samu 80 cikin 100 insha Allah ta'ala an ci riba akwai abubuwan da an yi asara har abada in ba sa zahiri amma akwai abubuwan da idan aka yawaita da ikon Allah za a gyara kuma za a samu rahama ta Allah tozarta iyaye kamar yadda muka yi bayani a cikin hadisai da yawa iya daga cikin abin da ake kira al-uquq shine manya-manyan zunubai min al-kaba'ir al-mubiqat masu halakar da mutum amma saboda rahamar Allah a musulunci baka toshe kofar rahama tsakanin bawa da mahaliccinsa ayoyi da dama Allah ya nuna mana haka ko ya nuna mana rahamar Allah kar a yanke tsammani gare ta ko kuma ya kira rauhullah kada a cire tsammani gare shi duka waɗannan nau'o'i ne na rahama Allah ta'ala baka toshe kofar tuba tsakaninsa da bawansa musamman bawan yana raye kuma yana cikin halin lafiya wa zai iya bamu misalan ayoyin da ke bayani akan rashin yanke tsammani daga rahama
na qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wannan dai zama wannan sura suratul zumar ayat na 53 Allah ya maka albarka wannan wane ne wannan baba Allahji ne okay to ustaz ustaz Isa yace sunan sa Isa Abdullahi wannan mai suna na ne wannan zai zama zumar ayat 53 Allah ta'ala yace qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim ya ku bayina waɗanda kuka cutar da kanku kuka yi almubozarancin rayuwarku la taqnatu min rahmatillah kar ku yanke tsammani daga rahmar Allah sai yace me inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an Allah yana da ikon gafarta zunubai gabaki ɗayan su kuma yace innahu huwal ghafurur rahim shi Allah mai gafara ne kuma mai jinkai ne muhallu shakit la taqnatu min rahmatillah kar ku yanke tsammani daga rahmar Allah kuma inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an Allah mai gafarta zunubai gabaki ɗayan su ne ga kuma innahu la yai'as min rauhillahi illa alqawmul kafirun innahu la yai'as min rauhillahi illa alqawmul kafirun wannan zai zama cikin suratu yusuf aya ta nawa na'am kun amince da abin da ya faɗa aya ta 87 zai zama dai 87 innahu la yai'as aya ɗaya ne gaba za ka matsa innahu la yai'as min rauhillahi babu wanda ke cire tsabani daga hamar Allah sai wa sai mutane da suke kafirai idan kai ba kafiri bane ai baka cire tsabani daga rahmar Allah kuma may yaqnatu min rahmati rabbihi illa dallun babu wanda yake yanke tsammani daga rahmar Allah sai mutane batattu kaga da kafirai da batattu su suke cire tsammanin rahmar Allah amma mu musulmai ba ma me ba ma cire tsammani wannan aya ta karshe wannan sura zai zama kenan na'am ustaz kana da gogari aya ta nawa ya ce ta 58 wa zai iya masa alƙalanci na 56 jazakallahu khairan 56 ne ba da takas ba amma kai kokari in ka kara kokari ka dan insha Allah za ka riga samu daidai aya ta 56 Allah ya rufa asiri don haka abinda yasa na kawo waɗannan misalai shine a musulunci duk inda aka kasa matukar ana rayu a halin lafiya akwai da za a gyara ba za dai karbo da takaicin ina ma da iyaye suna raye ba kuma duk yadda ka kyautata musu karamu sai ka ji wannan takaicin sai ka ga da suna raye da akwai wurin da sai ka kara amma wa ma'a zalika bayan rasulsu akwai ayyukan da za a yi insha Allah ta'ala ko ba a samu duka ba kuma za a tsira kuma wannan zai taimaka musu a lahira da darajar su ta karu su kai zuwa ga aljanna Allah ta'ala ya kai mahaifan mu aljanna na farko malam yace al istighfar lahuma shine yin istighfari gare su a yawaita roƙa musu gafara Allah kamar yadda Allah ta'ala li kaulihi ta'ala zakiran du'a ibrahim kamar yadda Allah ya faɗa yana mai ambaton addu'ar baban mu ibrahim alaihi salam shine abul anbiya khalilullah badadin Allah shine ibrahim alaihi salam abul anbiya kenan mafhum tayyib annabi ibrahim ya yi baban su addu'a misali Allah yace ga addu'ar da yake rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab wannan cikin suratu ibrahim aya ta 41 40 zuwa 41 ayoyi biyu rabbi ja'alni yace ya Allah ka sanya ni muqimas salati in zama mai tsaida sallah saboda mafi girman haƙƙin Allah akan bayi na ibada bayan tauhidi shine sallah sai birrul walidain so da haka sai roki Allah ya sanya shi zama mai tsaida sallah ba kawai mai yin sallah ba mai tsaida sallah shine mai yin sallah yadda addini ya karanta akwai bambancin yin sallah da tsaida sallah a wannan zamanin yin sallah
sai mun dace da sallu kama ra'aytumuni wannan sai wajibi ne sai mun dace da shi fiyayyen halitta sai mun yi koyi da yadda yake yin sallah ba mu rika zama muna sallah kaman sallar agwagwa ba yadda wasu suke yi ya dace zaman mun tsaya sallah kowace gaba mu yi ta yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ya roki Allah ya sanya shi mai tsaya da sallah kuma yace wa min zurriyati haka Allah ka sanya zurriyata su ma su zama masu tsaye da sallah rabbana ya mahalicina wa taqabbal du'a ai wa taqabbal du'ai ne ya Allah ka amsa min addu'o'i na sannan rabbana ghafir li ya Allah ka gafarta min wa liwalidayya Allah ka jikam ka gafarta wa mahaifana wa lilmu'minina Allah ka gafarta wa mu'minai gabaki dayan su yauma yaqumul hisab a ranar da hisabi ke tsayawa shine ranar tashin kiyama kagan mutun irin annabi Ibrahim alaihi salam yana addu'a Allah ya gafarta wa mahaifansa wanda yake bayyana mana a duk inda muka tsaya addu'a a sujada ne a ƙarshen tahiyya ne ana ruwan sama ne tsakanin kiran sallah da tada iqama ne a ƙarshen dare ne na sulusul layl lokacin bude baki ne lokacin da muke halin tafiya ne waɗannan su ne auqat na ijaba lokutan amsan addu'a a wurin Allah da makamantan su duk inda ka tsaya addu'a kar ka manta da babarka da babanka idan aka manta da su to an ci amanar haihuwa ya dace ka rika shagaltuwa da musu addu'a da zaka kai matakin da wataran kana ma mantawa da kanka dan roƙa musu gafarar Allah abin da yasa na faɗa haka shine sunna ce ta Allah mafiya yawan jama'ar da suka yi nagarta da biyayya ga iyaye Allah yana lankwasa ƴaƴansu su musu wannan nagarta din mafiya yawa kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka yi wa iyayensu biyayya ƴaƴansu ba sa cin amanar su kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka ci amanar iyayensu koda babu wanda ya sani yanzu a duniya sunna ce ta Allah su ma ƴaƴansu sun ci amanar su shine aljaza'u min jinsil amal ka nemi allamatnil haya alhalakatul ula na Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni wani mutum ya zalunci mahaifinsa ta bangaren wani laifi mai girma kawai da ya tsufa ɗansa ba wanda ya san tarihin me ya faru don ya bar ƙasar da yayi abun ya gudu wani gari san da ya tsufa ya kai gabar da shi ma ya ci amanan babansa ɗansa kawai sai ya ɗauke shi akan abun hawa sai ya jeji da shi suka yi ta tafiya suka yi ta tafiya ya rude ya ga tafiyar ta yi nisa sai ya ga kaman ƙasar da ya gudo ɗansa ke kai shi ina za ka kai ni sai ya ce yi haƙuri dai sanda suka je cikin wani jeji sai ya ce ɗan ina za ka kai ni sai ya ce na zo in yanka ka ne sai ya ce masa fadbahani inda tilka sakhara faqad dhabahatu abi huna ya ce to karasa da ni can wurin ka yanka ni a daidai can na yanka babana duk duniya ba wanda ya sani ba wanda ya gaya wa dan shi ma ya ce zai kai shi ya masa shi ne ya ce aljaza'u min jinsil amal duk abin da kai a wurin Allah baya buya dan adam ne yake buya amma wallahi a wurin Allah baya buya duk yadda aka ci amanar iyaye aka boye a wurin Allah baya buya waye gaya wa ɗan nan waye masa ilhama ne ya gane cewa ga inda jejin da ya halakar da babansa Allah ne ya yi kuma ya bar garin ya tafi da shi nesa kuma har ya je kusa da wurin shi yake ce mar ƙarasa waje kaza bai wuce ta kuka 20 ko 30 ba ƙarasa daidai da na halaka shi kenan shine aljaza'u min jinsil amal sakamako yadda kai haka ake maka sunna ce ta Allah ɗan kaɗan ne za su kyautata iyayensu ƴaƴansu su ci amana su ana iya samu akwai wanda ya kyautata iyayensu su ci amana akwai wanda kuma ya ci amana iyayen ƴaƴansu su kyautata masa waɗannan ƴan kaɗan ne ake iya samu amma mafiya yawa aljaza'u min jinsil amal ne mafhum tayyib wa qala ta'ala zakiran du'a nuh Allah ta'ala ya ƙara faɗa yana mai abbatan addu'ar babanmu nuhu alaihi salam cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan
وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزيد الظالمين إلا تبارا wannan cikin suratu nuh aya ta 28 annabi nuh yace rabbi ghifrli allah ka gafarta mini waliwalidayya allah ka gafarta wa mahaifana biyu babata da babana waliman dakhala baiti mu'minan da duk wani wanda ya shiga gidana mu'minan yana mai mu'mini hal ne likulli man dakhala baiti wa huwa mu'min ga duk wanda ya shiga cikin gidana yana mu'mini ay man dakhala baiti kana mu'minan wanda ya shiga gidana alhali yana mu'mini baya ga wannan walil mu'minina ga mu'minai maza wal mu'minati da mata wala tazidiz zalimina allah karka kara azzalumai illa tabara sai halaka allah ta'ala ya kare mu daga halaka allah ta'ala ya jikan magabatan mu kada mu manta ga irin addu'o'i na da muka yi ta karanta a baya rabbirhamhuma kama rabbayani sagira kaga wancan gafara ne wannan kuma menene rahama ne wancan gafara wannan me rahama so kaga al istighfar wa tarahum lahuma roka musu gafara Allah da kuma roka musu rahamar Allah ta'ala shine cikin suratul isra karshen aya ta 24 ga walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu kaga wanda suka zo bayan su ai bayan iyayen mu muka zo mu suna cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman da duk yan uwan mu da suka rigaye mu da imani iyayen ka na ciki wannan cikin suratul hashr ko aya ta nawa aya ta 10 jazakumullahu khaira na'am wa li hadithi abi hurairata radiyallahu anhu da kuma hadithin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda kale yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa inna Allah lalle Allah la yarfa ad-darajata lil abdi as-salih fil janna Allah zai ci gaba da daukaka darajar bawan sa salihi a cikin aljanna saboda fil janna mi a daraja a cikin aljanna akwai daraja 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 guda me guda 100 matakin farko shine VIP ko very important personality na biyu VVIP na uku VVVIP haka za a yi tai har sai an je daraja na 100 aji na 1 na 2 yafi na 1 daraja na 3 tafi ta 2 na 4 tafi ta 3 na 5 tafi ta 4 wani dan uwa yace shi wallahi aljanna ko shara ka sa shi yayi ya inda ya shiga aljanna ko shara yake shi wallahi bai da matsala to mu kuma abinda muke abinda manzon Allah ya faɗa idza sa'altumullaha abinda ya roke mu roki Allah firdausi don ka tashi addu'a Allah ta'ala ka ba mu firdausi Allah ka ba mu daraja ta darin gaba daya to aka dan samu jaraba sai ka sauko ta 99 amma ka je ka roki darajar farko wuf kana zamewa sai ka ji ka atudul arafi in kuma ba a yi sa'a ba Allah ya kare ka dage ka roki kololuwar daraja kuma mu dage mu kwatanta aikin neman wannan da ita aljanna ta masu aiki ne duk inda Allah ya kira aljanna yana kiran da aiki ake shiga cikin ta ba da bacci da tadi da surutu ba a'a aiki ne kuma aikin nan a yi shi don Allah a kuma yi koyi da manzon tsira as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki ake shiga aljanna sai an kwatanta in ka gama kokarin ka abinda ka kasa sai rahmar Allah ta zo ta cika ta maka amma ba haka za mu zauna mu yi tabbaci ni magana zai mu ce Allah ya kai mu aljanna haka ne amma sai mun yi aiki shine zamu shiga qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim da mun karanta ta a baya cikin zumar aya ta 53 to sai mun yi aikin mun kwatanta wannan aya ta la taqnatu min rahmatillah ta shiga cikin wannan bani abdullahi ibn mas'ud radiyallahu an iya daga cikin manya-manyan sahabbai da suka fi kowa sanin qur'ani a duniya aka ce masa ayyul qur'ani arja wace aya ce a qur'ani ta fi sa mutum yayi raja'i ya sa hope
da sanya tsammanin za a shiga aljanna yace ita ce wannan aya duk qur'ani babu wata da yake ba wa dan adam hope mu rika jin alhamdulillah dai akwai hope akwai insha Allah za a samu kaman wannan aya da yasa ka rike ta amma ka rika bin bayan ta da aiki kar mu zauna mu yi tabura tabura ce kai ne gulma kai ne cin amana kai ne rashin biyan bashi kai ne tozarta iyali kai ne lalata tarbiyyar yaya komai aka sa ka a wurin kai sai kai barna amma ga ya Allah ka ba mu firdausa Allah ka ba mu to wannan kuma ya zama shedanci sai an kwatanta in ka kwatanta aikin abin da yafi karfin ka rahmar Allah tana da yawa amma ba za mu zauna mu yi bacci ko mu ce Allah ya kai mu ba sai mun yi aiki don haka inna Allah lalle Allah la yarfa ad-darajata lil abdi as-salih fil janna Allah yana daukaka darajar bawan sa salihi a cikin aljanna fa yaqulu sai yace ya rab bawa aljanna sai tambayi Allah yace ya mahalici anna li hadhihi ta yaya aka yi na samu wannan daraja din ta yaya aka yi ina ta samun daraja na karuwa aljanna fa yaqul sai Allah yace masa bistighfari waladika lak saboda roƙa maka gafarar da ɗanka yake ko ƴarka take yi a duniya dalilin wannan darajar kake karuwa a cikin aljanna darajar mutun ya rasu tana karuwa aljanna albarkacin addu'an yayinsa dake duniya wannan irin addu'ar iyaye yake addu'a ce Allah ka sa bayan mu ya bada mu kullun burin iyaye shine ƴaƴansu su binne su iyaye ba sa son su su ta binne ƴaƴa saboda me in suka bar baya bayan zai musu addu'a wannan hadisi ya cikin musnad na Imam Ahmad a littafi na biyu hadisi 209 wa qala Abu Huraira radiyallahu an Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yace turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatu turfa'u lil abd ba'da mautihi darajatu ana daukaka wa bawa bayan mutuwarsa darajarsa yayi ta daukan ya shiga ya rasu ya daraja ta daya bayan lokaci daraja ta biyu bayan lokaci ya ga daraja ta uku daraja ta hudu yana ta haurawa aljanna ana ta bashi promotion fa yaqulu sai ce ya rab ya mahalicina ayyu shay'in hadhi wani irin abu ne haka wannan daraja da take ta karuwa fa yuqal sai a ce masa waladuka yastaghfiru lak danka ne ko yarka ne ke roƙa maka gafara a wurin Allah kuma Allah yake karban addu'ar su darajar kake karuwa aljanna saboda daraja na karuwa aljanna ta bangaren ɗayan biyu ne ko duka biyu ta bangaren aikin alkhairi ya karu karuwan aikin alkhairi na sharri yana tsaye bai karu bana daukaka daraja aikin alkhairi ya tsaya wuri daya amma aikin sharri ya ragu daraja na karuwa don kana daukaka daraja a wurin Allah ne ta bangaren ƙara biyayya gare shi ko kuma ta bangaren takaita saba masa ko kuma bangaren duka biyu aikin alkhairi na karuwa kurakure suna raguwa mafhum tayyib so da haka idan aka yi wannan insha Allah ta'ala daraja za ta karu wannan hadisi ya cikin sahih na adabul mufrad ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a shafi na 45 gaba na biyu kuma bayan istighfari shine waddu'a lahuma akwai banci tsakanin istighfari اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم أمهاتنا من باب المثال كو اللهم ارحم أمهاتنا وأبائنا مثالي تنشن الاستغفار والترحم سينبيو الدعاء ين الدعاء الدعاء لهما ين الدعاء غريسو لحديث أبي هريرة رضي الله عنه سبود حديث أبو هريرة الله يقرأ مسيدة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للي من ذن الله سيراد أمين تثبت أغريش يتي إذا مات الإنسان إذا متن يرسو إذا يي وفاتش كو زواغ الله دوكا ومين دبا هوشي كي فصل رسوا دسو wani rahama ba a cika son aiki da kalmar ya mutu ba
mutum ya zo ya same ka ce naji babanka ya mutu ai babu dadi wanda ya san Hausa ya san ya kwafsa maka a Larabci bai kwafsa ba amma a Hausa yayi me ya kwafsa sai dai ka ce naji mahaifi yayi wafati ko mahaifi ya koma ga Allah ko mahaifi ya riga mu gidan gaskiya ko mahaifi ya rasu wadannan sune kalmomi da Bahaushe ke zaba ya nuna rahab mutuwar da aka yi ana tsammanin rahama a cikin ta amma mutuwa sai kamar mushe ne Allah ta'ala ya kare mu idza mata al insan idan mutun ya rasu in qata amaluhu illa min salasin dukkan ayyukansa sun yanke sai dai banda guda uku na farko illa min sadaqatin jariyatin sadaqa mai gudana ita ake cewa ongoing charity Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh a juz'i na hudu namba na 13 a cikin sharha na Riyadhus Salihin ya bada ta'arifin menene sadaka mai gudana ita ce sadakar da mutum ya koma zuwa ga Allah amma ladan tana ci gaba da saduwa gare shi dalilin tana wanzuwa a duniya dukkan wani aikin da ka koma zuwa ga Allah kana kwance a kabarinka kana barzako amma ladan yana ci gaba da karuwa sunan wannan aiki sadaqatun jariya sadaka mai gudana shine sifa wa mausuf ko na'at wa manu wannan hadisi shine magabatan mu Allah ya ji kansu ya gafarta musu suka yi tafasara shi da kuskure sai a ce sadaqatul jariya sai aka mai da shi mudafun wa mudafun ilayhi da aka ce sadaqatul jariya sai ma'anan ya tashi daga sadaka mai gudana ya koma sadakan budurwa wannan yasa kuskuren fasaran yasa aka yi ta sadakan yan mata da sai a ce ta annabi maybe in dai ka kai shekara 40 50 sun tuka san dai a angwarku akwai ta annabi ko ma a gidanku an yi duk inda ka ji ta annabi babu sadaki kyauta aka bada ita saboda me saboda an ce idan mutum ya mutu aikin sa duk sun yanki amma banda sadakan ya budurwa da ya bayar sai aka yi ta bada yan mata kyauta har ma a daura auren ba a san da wa aka yi ba sai a ce da annabi Muhammadu aka daura wal iyadu billah sai a dare a dauke ta ayi ta bin gida ita in kana so aka zo gidanku aka kwangwasa ga mace an ka kana bukata sai ka karba babanta ya bada sadakan ta saboda mai sadaqatul jariya maimakon sadaqatin jariyatin aikin an yi kuskure amma niyyar mai kyau ce don haka bisa ga fahimtar addini muna fatan Allah zai ba su lada dan sun yi ne dan su bi Allah ba wai sun yi dan su saba masa bane akwai wuraren da Allah yakan duba kyan niyyar ka ba dacewan ka na aiki ba so da haka anan muna fatan Allah zai duba kyakkyawar niyyar su kuma su sun dauka akan da hadisi suke aiki ba wai sun juya hadisi baya ba saboda magabata mu ba su da wannan dabi'a da in kan mu'amalance su mu'amala mai kyau dafa hadisan ƙarya ma ake karanta musu amma wallahi aikin su yafi namu a yanzu da ake karanta mana ayoyi da ku wa'azin turmi ne za a zo a kafa ayi babu aya babu hadisi tatsuniya ne ayi tai amma sun rike kuma duk abin da aka faɗa sun rike shi babu wasa yanzu dai watakila kafin babanka da babarka aiki ilimi maybe kafin su fahimtar Qur'ani kafin su fahimtar sunna amma baka isa ka ce kafin su aiki ba sun fi ka zumunci gabanin ka ziyarci dan uwanka dai sun je sau 10 kuma in kai wasa zumunci masu suke koya maka kana zuwa gida za a ce je ka gidan wance a ka kaza kaza an yi rasuwa waje kaza ka yi ta'aziyya in sallah ta yi ka tura baban ka kudu sai a ce a ai yana ce ka taimaka wance duk zumunci ne karatun ne ba su da shi amma aikin ba a isa a fi su ba hatsarin da yake ban tsoro a society mu shine iyayenmu sun fi mu nagarta amma mun fi su karatu kuma abun tsoron idan ka duba yan baya to mun din kuma mun fi su nagarta to in ba a isa ba fa su ma za su fi bayan su nagarta za su wanda suke gaban su nagarta wanda su zo bayan su to akwai hatsari a al'umma ya zama nagartan al'umma na karewa ba mutumin da yake daga ya tsaya zai ce wallahi ya fi babansa da babarsa zumunci in akwai a nuna mu zumunci kadai ka dauka wanda rashin sa zai kai mutum wuta yin sa zai kai mutum aljanna
annabi yace duk mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba ka nuna mun ka ce kai kana da yakinin babarka babarka da babanka kafi su bana zaton akwai mai wannan anan kuma a haka fa kafiya in ka zumuncin su idan suka tashi tashin bariki ba su ma san yan uwan su ba ka zo ka aje su a nan wuri shekaran su uku hudu ba su je ba kuma ka je da su gidan ka boye su a GRE ba inda suka fita ka ba su aje kasuwa da su bana je su yi goruba su sai mazar kwaila yadda kai ma kai ba haka muka tashi ba ka je ka ci dindukwalo ka share gadada duk ba haka kai ta yi ba sun zo kun bai da yara yan bariki sun zauna sai shawarma da pizza wai kayan sha'awa wai akwali ake so ba kai ka san dai abun kirki a wurin yara sun tashi ba sa shan aduwa ba sa shan dinya shikenan sai apple haba kun haifiya ya da ba irinku ba yaro ya je gida ka tsaya da shi a bakin kasuwar ƙauye ya sha aduwa ya kwashi dinya a loda musu goruba yara kar ka je gida ka cika fridge wai da five alive su sha soba rodo da kunun zaki haba da muka je yawon sallah ba sai ka ci ragada da bazafi dan hankali rigar ka ta dawo jaja wurba haka ake ba yanzu kun bar yara ba su san duniyar da suke cikin ba su san garin su ba kawai abinda suka sani shine abinda ke television da social media duk abinda baya online yaro bai san da shi ba Allah ya rufa mana Allah ya sa mu wanye lafiya don haka idan mutun ya rasu dukkan ayyuka sun yanke banda guda uku na farko illa sadaqatin jariyatin sadaka mai gudana aw ilmin yuntafa'u bihi na biyu ko ilimin da ake amfanuwa da shi yayin mutum ya yi rubuce-rubuce na littattafai ya shiga ciki ko ya yi wa'azuzzuka aka yi recording ya shiga ciki ko ya karantar da wasu almajirai suka je suna karantar da wasu duka ya shiga ciki in ba ka da hali ko takardu ka rika saya kana bugawa ko kana raba mutane za a sa littafi ba ka da ikon karantarwa ka je ka sai ko kofi biyu ko guda biyar ko goma ko hamsin ko ɗari ko ɗari ko dubu ɗaya gwargwadon arzikin da Allah ya baka muna fatan ya shiga cikin ilmin yin tafa'u bihi don kai ne sanadin ba da wannan na uku awwaladin salihin yad'u lah ko kuma ɗa na ƙwarai da yake yi wa babansa addu'a shi ma wannan iya cikin sadaqatin jariya ya shiga cikin wannan hadisi iya muslim hadisi na 1631 to da haka waɗannan su ne guda uku akwai kuma wani hadisin da ya kawo fiye da uku riwaya na ibnu maja rahmatullahi alai a hadisi na 224 ya kawo hanyoyin sadaka mai gudana sun kai 7-8 muhimmai wanda yake ƙara fara da wannan wanda ya dace mu yi wa kanmu kuma mu yi wa iyayenmu duka a wurin da ya dace a yi wa mutum annabi ya ce inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara aw waladan salihan taraka aw mushafan warasa aw baitan libni sabil bana aw masjidan bana aw naharan ajra aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi wadannan ayyuka annabi ya kira yace inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi na daga cikin abun da ke gamuwa da mumini na ayyuka na ƙware bayan rasuwansa na farko yace me ilman allama wa nashara ilimin da yayi me ya ilmantar ko ya watsa watsa wannan ya shiga cikin buga takardu ana rabawa awwaladan salihan taraka ko da na ƙware da ya bari kaga da ilimi yau zaka iya fansan qur'ani ka ce makarantar da ake haddan qur'ani duk shekara daukan dalibi kaman 100 to nayi alƙawarin duk shekara zan kawo ƙur'anai 100 a bawa sabbin ɗalibai na yi wannan ne a matsayin mahaifa na to wannan ya yi shi ne ilman allama wa nashara ya zama watsa ilimi ne ko wani littafi ba ƙur'ani ba aw waladan salihan taraka ko ɗa na ƙwarai da ya bari sai na uku me aw masjidan bana ko masallacin da ya gina shi ai masjidan banahu masallacin da ya gina masallaci iya daga cikin sadaqatun jariya a yanzu ne wasu daga cikin 'yan boko suke ga gina masallaci ƙauyenci ne saboda me saboda wasu masallatan ba a raya su yadda ya dace su ko ba san fa'idar gina masallaci ba shi yana ga gina masallaci bai da amfani
me ya dace a yi a dauki nauyin marayu haka ne daukan marayu iya da muhimmanci in wani ya gina masallaci kai ba surutu zaka yi sai ka je ka dauki nauyin marayu amma ba zai yi shi yana aiki ka kana surutu ba tunda hakan da ya ba da dai bane kai sai ka je ka sanyawa marayu scholarship idan kai ai wani zai koyi da kai ko to abinda musulunci bai so shine kai ba kai aikin alheri ba wani na yi kana ce akwai misplacement of priority ka je ka nemi dukiyar ma ne yadda ya nema kai ma kai aikin ai ba wanda Allah ya ce ya hana kai ma ka je ka nema gina masallaci ya zo a cikin wannan hadisi kuma a tarihin musulunci fa masallaci ba karamin wuri bane jami'ar farko a duk duniya da aka yi ta a muslim wall aka yi ta kuma daga masallaci ne aka gina wace ce gaskiyar magana shine jami'atul qirawain tana morocco ita ce ta farko mace ne sunanta fatima ita ta gina sama da shekara 1000 kai jami'a ta biyu ita ce jami'atul azhar dake alqahira dake misra ita ma daga masallaci ta fara daga masjidul azhar ne kuma har yanzu masallacin nan ita ce jami'a ta biyu a tarihin duniya sai ta uku aka yi ta a italy sai ta hudu aka yi oxford university sai daga baya cambridge ta samu duka a ingila tukunna sai waɗanda suka yi graduating daga oxford da cambridge suka je suka yi harvard university bayan shekaru da dama amma a muslim world akwai jami'a sama da shekara 200 kafin bature ya jami'a kuma duka daga masallaci aka fara su shi yasa duk wanda ke maganan civilization wai ya dauka addini babu to ba kauye ne muslim world suka fara university a duniya a muslim world aka fara ba da degree baccalaureus a muslim wal aka fara magister shine bature ke cewa msc a muslim wal aka fara doctora shi ake cewa phd dukkan muslim wal su suka fara duniyar musulmi ta fara wannan jami'a ta morocco ta farko da ta egypt ta biyu an yi su da shekaru da dama gabanin a university of bologna a italy ita ce ta farko a ainihin western world Allah ya samu wani lafiya. To miscarriage aka samu setback ne. Muka yi sake har aka wuce gaban mu. Amma Muslims were the intellectual giants na duniya a tarihi. To mun zo ana sake daga baya aka samu wata matsala. Wani ma yace karatu ma duka haram shi ma a yi shi. Allah ya samu wani lafiya. Don haka au masjidan bana, au baitan libni sabil bana, ko ka gina gida a matsayin wakafi. Shi ma sadakatun jariya ne. Ka je garin ku ko a wani wuri ka gina 2 bedroom ko 3 bedroom ka ajiye a rika saukan baki ko malamai masu wa'azi ko kuma ka samu wasu marayu ka ce ko zauna a cikin gidan wakafi ne ban ba ku kyauta ba amma ku zauna a tsawon rayuwarku iya daga cikin aikin alherin da ake so ka yi wa kanka kai wa mahaifanka don haka au bata libin sabil bana au naharan ajira ko kuma idan ruwa ka tona rijiya ko bohol ko pampo iya daga cikin sadakatun jariya kai wa kanka kai wa mahaifanka aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi akwai dai dan tsallake aw mushafan warasa aw mushafan warasa ko kuma qur'ani da kafansar kafansa ka raba fi sabilillahi magabatanmu saboda girmama Qur'ani ba su iya cewa an sayi Qur'ani mu mun tashi a almajirci ake ya fansa amma sai su ce Qur'ani ai ba zai sayi ba kudi ba zai saye shi ba to zaka mu kalmominmu da yake mu mun yi karatu gaban dattawa ne ba ma iya cewa an saya har yanzu sai dai a ce an fansa saboda shari'ar da ke cikin sa a aya daya kudi ai ba zai sayi ba a wajen su zaka sai a ce an fansa ne amin sai a ce ya fansa a ce ka fanshi Qur'ani amma ba ka saya ba ba ka saya ba yaran yanzu sai mutum ya ce maka me akwai ayat da tace ko hadisin da yace haramun ne kai fido da Qur'ani ko ka zauna a kansa Allah ya gyara mana al'ummar mu duk waɗannan ayyuka na alkhairi sadakatun jariya iya da kyau mu yi wa kanmu mu yi wa iyayenmu daga lokaci zuwa lokaci duka ka tabbatar wannan abun da na kira na ruwa ne na gina gida ne na mabukata ko marayu ne na fansan Qur'ani ana rabawa ko buga takardu a raba su ko yin famfo ko borehole
ko rijiya gurgudan bukata ko au sadaka tasaddaka bihi bi hafi hayati kabla mawdihi ko wani kudi ka rika warewa kana bayarwa don kanka da don iyayenka kada ya wuce 1/3 na abin da ka mallaka wannan ya halatta kace duk salarin da aka baka a shekara zaka yi lissafi ko a wata zaka dauki kashi 5 kai aikin alkhairi wa mahaifanka kashi 2 ko 3 zaka yi wa kanka kashi 2 ko 3 zaka yi wa iyalanka saboda shi kudin da kake samu ko ribarka a kasuwa ko sana'ar hannu ko nan aka baka ba zai ishe ka ba annabi yace ba abin da ke kosa da dan adam sai kasa yanzu wanda suka fi kowa kudi a duniya sun fi kowa neman kudi kuma ya kudi yafi hana su bacci fiye da kowa yafi hana su bacci fiye da kowa yanzu sai ka zauna baka biya kudin hayan gidanka ba wallahi kai bacci ka more har kai na safi har minshari kake sai an tashe ka amma wani yana can bai san duke da malaka ba bai bacci ba ya buga calculator yayi replying email ya kira chat kafi su kwanciyar hankali wannan kodin da suke neman dukiyar halal din ma ba su da time din kansu bare masu neman ta haramu wanda ma kake ga suke yi wa addini hidima shi yasa dan adam kudi bai isan sa duk kankantan abin da ka samu abin da ake bukata ba yawa sa ba albarkar sa ne idan Allah ya albarkaci dan abin da ka samu bai wuce kashi 1 cikin 100 wani ba amma kafi shi kwanciyar hankali مفهوم طيب دو هكا اولا دا صالحين يدعو لا قرانا قري دا يكي مسا الدعاء ان غا سي ملاكتا اورين نكو ان شاء الله تعالى wannan fa shine mababi na karshe a littafin mun kusa gabawa in sha Allah sai ayi tunanin wannan littafi za a sa bayan wannan ko سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته